sigogin guda biyu ko babu. Idan har Allah ya ce maka dan me kai kaza sai ka sha wuta ka shiga uku, ba hisaban yasira ba kenan. Hisaban yasira ba za a ce maka dan me yasa kai kaza ba, sai dai Allah ya ce ba kai ka aikata kaza ba, ka ce ya Allah ni ne, ba kai ka kaza ba ni ne. Sai Allah ya ce to kama satartuka fi dunya satartuka fil akhirah, kamar yadda na rufa maka asiri a duniya nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna baka da matsala. Allah ka sa muna ciki. Idan kana yin wannan addu'ar, annabi ya ce irin hisabin da za a maka ke, Allahumma hasirni hisaban yasira. Kamar mai ta sau nawa uku ake bukata kamanta a kowace rana, kamar mai ta. Shi yasa wannan addu'a har a sujada ana so ka karanta ta, har a tahiyya bayan ka gama tahiyya kamin kai sallama ana so ka karanta wannan addu'a ta neman hisabi mai sauki a wajen Ubangiji. Bayan kai wannan ka karanta, Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr, ya Allah ka kare ni daga fitnar kabari, ya Allah ka kare ni daga fitnar kabari. Ana so kamar mai ta sau uku, saboda manzon Allah ya ce inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha, wannan al'umar ana jarrabata a cikin kabari. Kabari da kuke gani bala'i ne. Akwai kabarin da ake cika shi da wuta, wani kabarin a cika da macizai, wani a cika da kunamu, wani kabarin ya matse wanda ke cikin kabarin sai hakarkarin sa sun sarku da juna. Bala'i ne kala daban-daban a cikin kabari, Allah kadai san iyakar shi. To idan kana karanta wannan kullun uku da safe uku da yamma, ana sa ran Allah ya kare ka daga azabar kabari. Aisha radhiyallahu anha ta ce naji annabi da yawa yake maimaita da yawa da yawa, yace wata tsohuwa bai yahudiya, inji Aisha radhiyallahu anha, ta zo gidanmu sai take cewa wai ana yi wa mutane tambaya da azaba a cikin kabari. Yace wata ce wani abu sai kulle mun kai, da annabi ya zo sai na gaya masa, sai annabi ya ce gaskiya wannan bai yahudiya ta faɗa, haka ne, inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha. Aisha radhiyallahu anha tace tun daga ranar sai na rinka lura da manzon Allah. Manzon Allah yana yawaita maimaita wannan addu'a, yana Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr. Bayan kai wannan, akwai addu'a da ake so ka karanta, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wacce idan kai addu'ar wuta sai tayi magana, aljanna sai tayi magana a lokacin. Wuta sai tayi magana, aljanna sai tayi magana. Ana so ka maimaita sau uku. Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma yuqarribuni ilayha min qawlin wa amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma yuqarribuni ilayha min qawlin wa amal. Ya Allah, ina roƙonka aljanna da abinda zai kusantar da ni aljanna, na magana ko na aiki. Ya Allah, ina roƙonka tsari daga wuta da abinda zai kusantar da ni daga wuta, na magana ko na aiki. Annabi yace idan bawa yace rabbi dikilni aljanna, rabbi dikilni aljanna, ya Allah ka shigar da ni aljanna, ka shigar da ni aljanna, ya faɗa sau uku. Sai aljanna ta yi magana ta ce rabbi dikilhu janna, ya Allah ka shigar da wannan bawa naka aljanna. Idan ka nemi tsarin nan da wuta da ka nema sau uku, wuta sai ta yi magana ta ce ya Allah ka tsare wannan bawa naka daga shiga wuta. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan akwai addu'a da ake bukata kai, wace addu'a ce wannan? Shine sai ka ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka nabiyyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min ash-sharri ma sa'azaka min nabiyyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi, irin alkhairin da masoyinka annabinka annabi Muhammad ya roke ka. Ina neman tsari a wajenka daga kowane sharri, irin sharrin da masoyinka annabinka ya nemi tsari da shi. To idan kai wannan addu'a, sauran addu'o'i da annabi ya neman tsari sun shafe ka, sauran addu'o'i da annabi ya neman alkhairi ko ka san addu'o'in ko baka san su ba sun shafe ka, ana sa ran Allah ya biya maka wannan bukata gaba daya. Bayan kun karanta wannan, ya ku ahlus sunna, kun yi istighfari sau 100. Bayan kun yi istighfari sau 100, ana bukata ku yi haylala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Sannan bayan wannan, ana so ku yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Salati yana da falala da gaske. Sai mun samu lokaci wata rana za ku darasi akan salati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji lada da falala da roƙo da kiratin annabi. Amma wani irin salati? Salatin annabi. Salatin annabi. Ka koyi salati ingantacce da ya fito daga bakin annabi. Kar kullum ai ta wasa da kai, wasan kura da kai. Malamai su ta shirye larabi kawai kai ta kwana kana yi. Ka samu mutum bai iya kawo maka salati guda ɗaya ingantacce daga annabi wanda ya zo a hadisi, bai iya kawo. Amma zai iya hana ka bacci yana Allahumma salli ala man hamalahul buraku, Allahumma salli ala man azallahul gamamu, Allahumma salli Allahumma salli ala sahibul farilati wa sahibul wasilati wa sahibul maqam Alim Mahmudi, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alayhi wa adada man lam yusalli alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin manafa'ati tamaimu manafa'ati tamaimu. Ko hadisi mai rauni babu akai.
ya ku ahlus sunna ku yawaita salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musamman ranar juma'a ana so ka yawaita salati ga annabi salati yana da falololi da yawa zamu samu lokacin da zamu tattauna akan shi za ku sha mamakin alkhairai dake cikin salatin annabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku dage ku tayi wa annabi salati kuma salati ne sunna wayannan sune abubuwan da za ku rike ku zama masu godiya ga ubangiji da Allah ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna sai Allah ya sake cewa as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi annahuna 'anil munkari al-hafizuna li hududillahi wa bashiril mu'minin abubuwa guda 10 ayar ta ambata mun fasar guda 3 saura sirrin da Allah ya ba mu lokaci walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum لكان خيرا لهم واشد تثبيتا واذا لاتيناهم من لدنا اجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون dama lakka an ce lakka tawa da yake daidai na fahimci kuma wa da yake yi amma mai gabatarwa yayi shiru ya ke taso da dakatar da wazi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh اللهم بدلني من غضبك وقدرتك على الخلق أحيينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة ونسألك كلمة الحق بالغضب والرضا ونسألك القصد بالفقر والغنى ونسألك نعيما لا ينفد ونسألك قرة عين لا تنقطع ونسألك رضا بدل القضاء ونسألك برد العيش بدل الموت ونسألك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجينا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد أثرك الله
الغادين ألا لا تسريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبيات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم ولما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا ألا لم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين ألا سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال دخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبتي هذا تأويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذا خرجني من السجن وجاء بكم من البدوي من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الحديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله
أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. نعم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرتي أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا همة الإسلام والراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفضيلة تهية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا ميفارا وعد جدد قوديا قال لامد وككين سركي wanda cikin rahamar sa da tausayin sa da amincewar sa ya tara mu a wannan farfajiya
a cikin wannan gari na Izon haka a kuma wannan jiha ta Niger ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci idan ba na manta ba kwanakin baya cikin damuna mun zo wannan gari na Izon ranar wato ahadu sunna sun ban mamaki kwarai da gaske ana ruwan sama mai zuba kamar da bakin kwarya amma matasa suka ce ba za a tashi wa'azi ba a ci gaba da wa'azi a cikin ruwan sama to karshe dai ayi wa'azin a cikin ruwa amma daga karshe muka ba mutane hakuri muka ce in Allah ya yarda da karfin Allah muna sa ran wata rana Ubangiji zai dawo da mu to gashi kuma cikin amincewar Allah Allah ya cika mana buri mu kuma gashi yau da karfin Allah ga mu a cikin garin Izon wani local gamman gurara local gamman jiya kamar yadda na ambata muna cikin garin Sulaja yau ga mu a Izon gobe za mu ƙara izawa gaba zuwa tungan mallam inda za a gabatar da karatu da amincewar Ubangiji muna addu'a wannan taro namu Allah madaukin sarki ya sa masa albarka amin wa'azi daya daga cikin ƴan uwa na zo na samu yana gabatar da wa'azi ina addu'a Allah ya saka masa da alkhairi amin da shi da alaramma da ya ja masa baki ina addu'a Allah madaukakin sarki ya sa sanadiyar wannan wa'azi da suka mana da mu da su duka mu tsira amin ba dogon wa'azi nake zan yi ba yau gajeren wa'azi zan yi da yardar Allah daga nan in cika wa riga ta iska wato kullum musulmi babban abin da yake nema shine gaskiya duk inda musulmi yake me yake nema gaskiya ita ce yake nema kullum a matsayin ka na musulmi ka dauki kanka mai neman gaskiya kuma ka yadda a ranka duk inda Allah ya nuna maka wannan gaskiyar kai gaskiyar ce kake nema idan ka samu wannan to zaka ga ka samu kusanci da Allah madaukakin sarki sannan adaukakin sarki zai taimake ka wajen nuna maka gaskiyar domin ka gane ta ayoyi na alqur'ani mai girma da yawan gaske sun tabbatar mana da cewa wannan addini na Islam wato shine gaskiya kuma gaskiya wacce tazo daga wajen Ubangiji Allah ka bamu damar rike wannan gaskiya wacce tazo daga wajenka amin shi yasa idan ka lura hatta a cikin sallah da kake yi a kowace sallah sai ka karanta suratul Fatiha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatihatul Kitab a cikin sallar sa ba to hatta a cikin sallah da kake yi Fatiha da kake karantawa a kowace raka'a a ciki kana roƙon Allah madaukin sarki ya nuna maka hanya madaidaiciya domin kai biyayya gare ta ana rama karanto mana suratul Fatiha farkon ta sai Allah madaukin sarki ya ce mi bismillahir rahmanir rahim sai Allah ya ce alhamdulillahi ya rabbil alamin na'am arrahmanir rahim aha maliki yawmiddin yawo ci gaba dai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in to kazo alarama kazo ihdinas siratal mustaqim wai wace hanya yi karin bayani siratal ladzina an'amta alaihim banda wace ghayril maghdubi alaihim waladdallin duk sanda kazo zaka yi sallah sai ka karanta wannan sai ka ce ihdinas siratal mustaqim ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya wannan addu'a ce da muke yi a ina a cikin sallah sai kai karin bayani kace siratal ladzina an'amta alaihim ya Allah hanyar da nake so ka shiryar da ni hanyar da muke so ka shiryar da mu ita ce hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su
suwa ne ne wayanda Allah madaukin sarki ya ni'ima a gare su. Malamai suka ce Allah ya fassara mana wannan ayar a cikin Al-Qur'ani mai girma. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai Allah ya ce me? Wa hasuna ulaika rafiqa. To ya ake ya shigo ciki? Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi hasiba. Wa kafa billahi alima. Allah madaukin sarki yace wa man yuti illaha, duk wanda yayi wa Allah da war rasul da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah yace fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wadannan suna tare da wadanda Allah ya ni'ima a gare su. Sai Allah yace minan nabiyina, daga annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada'i da shahidai, was-salihina da salihan bayi na Allah. Sai Allah yace wa hasuna ulaika rafiqa, wayannan sun zama tawaga mai ban sha'awa. A ce ga tawaga, akwai annabawa a ciki, akwai siddiqai, akwai shahidai, akwai salihai, kai ma Allah yace dan shigo daga ciki. Kai, akwai abun ban sha'awa a cikin wannan ko ba abun ban sha'awa? To ya ake a samu shiga cikin wannan? Sai Allah yace zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah kuma ya isa ya zama masani. Kenan falala ce daga Allah ka yadda zaka yi wa Allah biyayya, zaka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Shi yasa sai Allah madaukin sarki yace duk wanda ya bi Allah ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi wannan yana tare da wadanda Allah ya ni'ima a gare su. Sai Allah ya kirga mana wa'inda ya ni'ima a kansu, sune annabawa da siddiqai da shahidai da salihan bayi. Wato kenan da kace ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Abinda kake faɗa shine ya Allah ka shiryar da mu hanya ta annabawa, hanya ta siddiqai, hanya ta shahidai, hanya ta salihan bayi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata sai ke cewa siratal ladzina an'amta alaihim shine hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar. Aka ce me yasa kace hanyar annabi da Abubakar da Umar? Yace domin an ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai aka ce minan nabiyina, yace annabi ya shigo ciki, was-siddiqina sayyidina Abubakar siddiqi ne, saboda haka sayyidina Abubakar ya shigo, wash-shuhada'i da shahidai sayyidina Umar shahada yake nan sayyidina Umar ya shigo, was-salihina sarnan sauran nagartattun bayi su biyo daga baya. To kenan addu'a kake yi a cikin sallah, kana roƙon Allah madaukin sarki cewa ya shiryar da kai hanya madaidaiciya, kuma ga hanyar da kake so Allah madaukin sarki ya shiryar da kai. Allah ka shiryar da mu wannan hanya ta wadanda kai ni'ima gare su. To a cikin sallah ka sai ka ƙara bayani, sai ka ce ghairil maghdubi alaihim, ya Allah ba hanyar wa'inda kai fushi da su ba, wala dhalin ba kuma batattu ba. Su wane ne wa'inda Allah ya fushi da su? Malamai suka ce sune Yahudawa. Allah ya yi fushi da su saboda sun yi ilimi amma sun ƙi yin aiki da ilimin su. Ad-dhalin sune Nasara, sun zama batattu saboda sun bautawa Allah da jahilci. Kenan hanyar annabawa kake so Allah ya shirye da kai, ba hanyar masu ilimin da ba sa aiki ba, ba kuma hanyar masu bautawa Allah madaukin sarki da jahilci ba. Allah ka gafarta mana, amin. Kenan tunda har a cikin sallah gaskiya kake nema, shiriya kake nema, to Allah madaukin sarki ba zai barka ka tafi haka ba, sai ya nuna maka shiriya. Allah ka nuna mana shiriya, amin. To amma yawanci ina ne ake samun matsala? Inda ake samun matsala shine ya zan yi in gane gaskiya, yadda har wannan gaskiya din zan samu damar rike ta, wanda da yardar Allah wannan ita ce ajandar da zamu tattauna akan ta cikin wannan dare. Yaya ake gane gaskiya har abita? Allah ka nuna mana gaskiya, ka bamu ikon billa. Ku saurara ku ci. Malamai sun ba da ka'ida, suka ce la yu'raful haqq bi kasrati atba'iha, innama yu'raful haqq bil adilla, ba a gane gaskiya da yawan waɗanda suka bi gaskiyar. Yawan masu bin gaskiya ba da shi ake gane gaskiya ba. Abinda ake gane gaskiya da shi shine bil adilla, da hujja da dalili ake gane gaskiya. Sannan ba ka iya gane gaskiya da mutum
in ce tunda dai alaramma yana cikin tafiyar nan to duk yadda kai tafiyar nan gaskiya ce domin alaramma da wuya ya shiga hanyar da ba ta gaskiya ba idan kai wannan zaka halaka zaka bata sayyidina ali radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda sai yake cewa wato irafil haq ta'rif ahlaha idan ka tashi sanin gaskiya ba da mutane ake gane gaskiya ba yi kokari ita gaskiyar ka santa in ka santa to sai ka gane wake rike da ita amma in mutumin ne ka sani baka san gaskiyar ba to sai ya riko maka shiriri ta sai ya zo da ita sai ka dauka gaskiya ce kaga kai shikenan amma kama dundumi ka fada cikin halaka amma idan gaskiyar ce ka santa kuma ka gane ta to kowa ke rike da gaskiyar sai ya gane gaskiya ce a hannunka daga nan baka da matsala da an miko maka gaskiyar zaka karba ko ba zaka karba ba zaka karba saboda wal haqqu maqbulun wa min jahilin ita gaskiya ana karbata koda jahili ne ya fadi gaskiya kaga ai dole a gaskata shi yanzu mu dauka cikin garin Izom a samu wani shirgegen jahili sai miki a cikin taron mu a cikin taron nan namu yace a cikin wannan satin da ya gabata an yi hargitsi a cikin garin Jos sai mu ce ƙarya yake dabe ba za mu ce ƙarya yake ba ai jahili ne saboda me ya fada gaskiya ya fada kenan ko jahili ne in ya fadi gaskiya za ka karbe ta ko ba za ka karbe ta ba kenan za a iya karbar ta to ba zai yi kenan ka iya gane ina za ka samu gaskiya ba sai ita gaskiyar ka santa to nan ne za ka gane wa ke rike da ita da mai ita kuma gaskiyar ake gane ta malamai suka ce da dalili da hujja ake gane gaskiya to menene ake cewa dalili me ake cewa hujja in zo in ta ba ku wasu misalce misalce wannan shikenan na kawo hujja ba wannan ne ake gane hujja ba akwai yadda ake gane hujja a cikin addinin musulunci Imamu na Shafi'i Allah madaukin sarki ya kara kai rahama zuwa kabarin sa wata rana yana zaune a majalisin sa yana gabatar da darasi sai ga wani dattijo dattijon ya sanya tufafi irin na supaye ga sanda yana dogarawa wannan dattijo sai gashi ya zo majalisar wato ainihin Imamu na Shafi'i da ya zo majalisar Imamu na Shafi'i ya ainihin wato yi sallama aka buda masa wuri wannan dattijo ya shigo ya zauna dattijo na cike da kwarjini da haiba da ka ganshi kaga dattijo mutumin kirki wato wanda yake rike da addini bayan sun gaisa da Imamu na Shafi'i sai wannan dattijo sai yake fada wa Imamu na Shafi'i kamar yadda yazo a cikin Miftahul Janna na Allama Suyudi sai yake ce masa wai da me ake kafa hujja ne kan a musulunci tambayar da wannan dattijo yayin Imamu na Shafi'i kenan sai Imamu na Shafi'i ya ce masa a musulunci ana kafa hujja da Qur'ani sai dattijo ya ce to idan ban samu hujjar a Qur'ani ba fa sai sayyidina wato sai Imamu na Shafi'i ya ce sai ka koma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dattijo ya ce to idan ban samu a hadisi ba fa sai Imamu na Shafi'i ya ce sai ka koma zuwa ga ijma'in malaman musulunci sai dattijo ya kalle shi ya ce to a Qur'ani mun ga aya da tace a kafa hujja da ayar Qur'ani mun ga aya da tace a kafa hujja da hadisi to yanzu kai na baka kwana uku ka samo mun aya a Qur'ani inda Allah ya ce a kafa hujja da ijma'i idan ka samo sai mu rike idan baka samo ba to ka tuba zuwa ga Allah dattijo yana fadin wannan magana sai ya ce na barka lafiya sai ya dogara kwagirinsa sai ya kama hanya sai ya tafi wannan dattijo yana kama hanya yana tafiya Imamu na Shafi'i shi ma sai ya ce dalibai to ai hakuri karatu ya tashi haka sai ya sallami dalibai sai ya koma ya shiga cikin gida Imamu na Shafi'i bai sake zaunawa a majalisi wajen karantarwa ba sai da aka yi kwana uku da ya fito an yi sallah to ya koma cikin gida ba zai fito ba sai an sake kiran sallah ta gaba bayan kwana uku sai ga Imamu na Shafi'i ya fito ya sake zaunawa a majalisin sa ɗaya daga cikin manyan almajiran Imamu na Shafi'i wanda ake cewa Imam Muzani yace da muka kalli fuskar Imamu na Shafi'i sai tausayin sa ya kama mu sai muka ga fuskar sa ta kumbura idanunsa sun yi kanana hannayensa da kafafunsa sun kumbura alamun ya jikkata baya samun bacci Imamu na Shafi'i ya zauna bai dade da zaunawa ba sai ga dai wannan dattijo da yazo ranan ya sake dogaro kwagirin sa ya dawo aka buda wa dattijo ya shigo dattijo da ya shigo ya zauna yace to shikenan nazo yau kwana uku ya cika ina hujjata Imamu na Shafi'i nan take isti'aza ya ambaci sunan Allah mai rahama mai jin kai sai yace qala Allahu ta'ala Allah yana cewa wato ainihin wa man yashaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla
to kai shi wuta mana wa nusulihi jahannam wa sa'at masira sai imamu na shafi yace Allah madaukin sarki yana cewa wato wa man yushaqiqir rasula duk wanda yayi ayaga da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi aware huwa fi shiqqin wa nabiyyu fi shiqqin akhar annabi yayi gabar shi yayyanma yayi ayaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba gari yayi hannu riga da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahul huda bayan shiriya ta bayyana a gare shi sai ya ce nuwallihi ma tawalla wa yatabi ghayra sabilil mu'minin sannan ya bi hanya ba hanyar masu imani ba Allah ya ce nuwallihi ma tawalla za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa wa nuslihi jahannam sannan za mu shigar da shi wutar jahannama wa sa'at masira makoma ta mu nana a ce wutar jahannama ita ce makomarka sai imamu na shafi ya kali dattijo yace to kaga a nan gurin Allah ya ce idan mutum yayi aware da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai kai shi jahannama idan mutum ya bi hanya ba hanyar masu imani ba ba hanyar da mu'minai suka ijma'i suka tafi akan ta ba shi ma Allah zai kai shi wutar jahannama Allah ba zai azabtar da mutum saboda ya saba wa ijma'in masu imani ba sai idan ijma'in masu imani shi ma ana kafa hujja da shi a musulunci to da tijo dama gaskiya yake ne ma yana jin wannan magana yace alhamdulillah Allah gafarta mallan Allah ya saka maka da alkhairi ka kawo mana hujja kuma hujja ta gamsar da mu da tijo yace a buda masa ya sake daddogar kwagirin sa ya fita bayan da tijo ya fita sai imamu na Shafi'i sai kalli almajiran da ke tattare da shi yace ku saurara ku ji kun ga daga lokacin da dattijon nan yazo yace mun in samu masa aya a Qur'ani mai girma da tace ana kafa hujja da ijma'i yace wallahi a kowace rana sai na bi alqur'ani daga Baqara har zuwa Nasi sau uku kamin Allah ya bani daman gano wannan ayar ni tsin kayo ta na samu daman kafa masa hujja da ita kun ga imamu na Shafi'i ba tsayawa yace bari ya ta bashi misali ba yace to ai ba matsala abin kaman madubi ne idan ka kalla to daga nan kaman gyada ai nan zahiri ƴaƴan da ke karkashi to ba dinin kenan to me yaje ya samu hujja ya samu aina a Qur'ani mai girma kenan anan imamu na Shafi'i ya ga mana da me ake kafa hujja abinda ake kafa hujja da shi shine me alqur'ani mai girma ka jawo aya ta alqur'ani mai girma sai ka kafa hujja da ita idan babu aya sai ka kafa hujja da me hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin annabi ingantacce wanda malaman hadisi masana ilimin hadisi suka tantance suka tabbatar da ingancin sa idan babu wannan kuma sai ka samo me ijma'i na ainihin wato masu imani saboda al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ta tattaru akan bata ba shi ma wannan sai ai me sai ainihin wato a kafa hujja da shi wayannan sune abinda ake kafa hujja da su a cikin addinin musulunci kenan duk lokacin da aka samu sabanin fahimta to yadda ake sai a maida maganar zuwa ga Qur'ani a maida ita zuwa ga sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma'anar abinda Allah madaukin sarki yace fa in tanazatun fi shay'in fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir Allah yace me zalika khairun wa ahsanu tawila Allah yace fa in tanazatun fi shay'in idan kuka yi sabani ya ku masu imani cikin wani abu duk wani abu inda yabon addini ne sai kuka samu sabani tsakani wannan yace sunna ne wannan yace bid'a ne wannan yace shirka ne wannan yace tauhidi ne wannan yace musulunci ne wannan yace kafirci ne aka samu sabani tsakanin ku wannan yace fari ne wannan yace baki ne to ba fada za ku yi ba ba dambe za ku yi ba ba za da ido za a yi ta yi ana muzure ba ba abin da za a yi ba kenan tunda dai matsala ce ta addini bari kici ba ta da hankali farudduhu ila Allah kuma yi da matsalar zuwa ga Allah addini nan kan waye saukar da shi Allah ne ya saukar da shi to ku koma zuwa ga wanda ya saukar da addini sai ya warware muku matsalar ya zamu yi mu maida matsalar zuwa ga Allah yadda zamu yi shine mu maida matsalar zuwa ga littafin Allah shine ma'anar mu maida matsalar zuwa ga wa zuwa ga Allah madaukin sarki war rasul sannan ku maida matsalar zuwa ga tabirin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ku mai da matsalar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuntube annabi, wannan yace kaza, wannan yace kaza, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wake da gaskiya ne kan akan wannan matsala, wace ce daidai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raba muku gardama, yayin da annabi yake da rai to sai ku je gaban sa. Bayan Allah ya karbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana nan a rubuce a cikin littafi ko ga Sahihul Bukhari, ga Muslim, ga Tirmidhi, ga Ibn Majah, ga Abu Daud, ga Nasa'i, ga Zailai, ga Darimi, ga littafai na musulunci, Musnad Ahmad ibn Hanbal, littafai da suka tattaro sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga sahiha zuwa masanid zuwa sunan, ga sunan sai ku mai da lamarin zuwa gare shi da wannan yace to ga hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari ko ga hadisi ingantacce a Sahihul Muslim, matsala ta warware ko bata warware ba, sai yace to kai ka bar ra'ayinka ni in banna mai aiki da wannan hadisi, ga aya kai ka bar ra'ayinka ni in banna mai aiki da ayar, kaga yanzu in ni da kai ne kawai muke rigima, kai ka ce ba kai da ni na ce ban yadda ba, shedan yana iya ce ma in kai yadda ka goyi bayana kenan kai ka fadi, alhali kai ne babba kar ka yadda, ya za a ce yaro karami ya kada ka, ko kuma ni shedan ya cusa min ra'ayi cewa kada in yadda, ya za a ce kai ka kada ni, to amma in muka maida abun zuwa ga alqur'ani mai girma sai aya ta kada ni, akwai abun kunya dan aya ta kada ni, aya ta kai ta kada ni ko bata kai ta kada ni ba, idan aka samu hadisi ne ya kada ni akwai matsala, akrama kallai hadisi ne ya kada kai akwai matsala, hadisi ya kai ya rusa ka da kasa ko a warware matsalar ko ba a warware matsalar ba, shine ma'anan farudduhu ila Allahi war rasuli, amma Allah yace za ku yi haka ne kawai in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai har kun kasance kun yi imani da Allah kuma kuna yin imani da ranar tashin alkiyama, to duk sanda aka samu matsala irin wannan ku mai da ita zuwa ga Allah, ku mai da ita zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga aqida ce ta ahlus sunna, duk sanda matsala ta taso ta addini to abinda muke cewa a mai da ita zuwa ga Qur'ani, a mai da ita zuwa ga sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake kafa hujja da shi a cikin addinin musulunci. Allah ka gafarta mana, Allah ka karbi ayyukanmu. Saboda haka ya ku bayin Allah, hanyar da ake bi a gane daidai ko abin da ba daidai ba shine da hujja da dalili ake ganewa. Dalilin kuma a cikin Alkur'ani mai girma ko a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da malaman musulunci suka yi ijma'i akan sa. Idan an samu ɗaya daga cikin wannan guda uku, to wannan abin ya zama abin da ya kai a rike shi, ku rike shi ba ku kunyata duniya da lahira. Idan mutum ya zo maka da abu ya ce ga abu addini ka bautawa Allah da shi, tambayar da zaka fara yi masa ta farko akwai abin a cikin Alkur'ani mai girma? Idan ya ce maka babu, in ya ce akwai to matsalar ta warware, sai ka karba kawai kai ta aiki da shi. Babu, sai ka tambaye shi to mu dawo zuwa ga sunna, wannan abin da kace yana da kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yace ayi, in yace kware ga hadisi a Bukhari annabi ya ce ayi, hadisi a Muslim annabi ya ce ayi, ga hadisi a Muwatta annabi ya ce ayi, shikenan kama kai tayi, ba za ka ji kunya ba duniya da lahira. A annabi bai aikata ba, bai ce ayi ba, to annabi bai ce ayi ba, to shi annabin ya taba aikatawa koda bai ce ayi ba? In ya taba aikatawa to abin ya zama sunna, sai a rike shi sai a aikata, ba kunyata duniya da lahira. A annabi bai ce ayi ba bai aikata ba, to tambaya ta gaba, an taba yin abun a gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annabi yayi shiru bai yi magana ba? Domin annabi in ayi kuskure baya shiru, da ayi kuskure a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sai ya taka wa mai kuskuren burki, bai yi shiru, bai bari. Shi yasa da wani yazo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace masha Allah wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Annabi kana mutaki an fajalasa, da annabi ake shingide yake nan take annabi ya tashi zaune, sai ga annabi yana magana da karfi, idanu annabi suka yi ja, annabi ya kalli wannan mutum ya ce masa aj'altani lillahi niddan, ka sa ni na zama kishiya ga Allah ne? Annabi ya ce masa bal masha Allah wahda, idan Allah ya so shi kadai an gama, ko ban so ban Allah ya so abun sai ya faru. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan mutumin ya furta kuskure, annabi kuma a kaidar sa yazo ya shirye da duniya ne. Saboda haka idan aka kuskure a gaban sa bai shiru, bai bari, sai ya wato ainihin taka burki ya ce ga yadda ya kamata a yi. To idan ka samu abun yayi fasin wayannan abubuwa guda uku, to sai ya aikata. Amma babu a Qur'ani, annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a taba yi a gaban sa ya hana ba, to wannan abun ko ka rike shi baka iya tsallakewa da shi in ka je gaban Allah madaukakin sarki.
saboda annabin shine wanda Allah madaukin sarki ya turo ya karantar da kai addini ya nuna maka addini. Allah ka ba mu ikon gane addini. Amin. Saboda haka ya ku bayin Allah kamar yadda sayyidina Ali yake faɗa radiyallahu anhu, hanya da ake bi a gane gaskiya, ana gane gaskiya ne ta hanyar dalili, ta hanyar hujja. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga wazi na kungiyar Izala Allah ya sa masa albarka, saboda da'awa ce da ake yi da hujja, da'awa ce da ake yi da ayar Qur'ani da hadisi, da'awa ce da ake yi da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da an faɗi maganar sai ka rasa takaka, maganar take shiga cikin hankalinka sai kaga ta kama hankalinka, saboda maganar Allah ba ta kunne take shiga ba, tana shiga ta kofofin jiki ne gaba daya. Da an ja aya an karanta sai kaji abin ya kama hankalinka. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa zaka ga yan bidiya a baya idan za a yi wa'azi, ahlus sunna za su yi wa'azi, sai a ce wa magoya baya kada ku yadda ku je wajen wa'azin, kada ku saurare su, zakin bakin tsiya ne da su, zakin da ka saurare su za su rinjaye ka, za su gamsar da kai. Ba bakin mu ne yake da zaki ba, ayar Qur'anin da muke karantawa ita ce take da zaki, zaki gare ta chakwai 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 chakwai. Ko ba ta da zaki? In banda Qur'ani ina da duk inda aka karanta sai ka ji yayi dadi. Ko bai yin dadi? Allah ma dan karanta musu wasu ayoyi din da ga dama kamo. Dan kamo musu ko Ar-Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawa dan karanto su ji. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Akwai zaki ko babu? الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. Wannan ba sai an ce maka akwai zaki ba. Ba a bakin mu zakin yake, ba bakin nake da zakin ba, aya ce take da zaki. Yo, wani ya zo kawai ya maka kwatance-kwatance da misalce-misalce, wani abun ya kama hankalinka, wani abun ya kulle maka kai, sai aka zo aka kwalo maka aya ta Al-Qur'ani mai girma. Ba dole ka aje wannan shiriri ta karke gaskiya ba. Allah ka gafarta mana. To dalilin da yasa Allah ya sawa da'awar albarka, da'awa ce da ake yi da littafin Allah. Shi yasa za ku ga kaida ahlus sunna ba sa kare kowa sai littafin Allah da sunnar Annabi. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu da zaka zo ka shirya minbari a nan gurin, duk malaman izala ka kawo musu daga sama har ƙasa, ka tsine musu da sunayensu ba dan izalan da zai magana. Kai ba janta shi bace. Kuma shi baka masa laifi ba. Kuma dan baka yi magani shi ba. Shi maganin shi shine ka kawo hujja, ka ce ga aya ko hadisi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa. Amin. Ko kwanan nan ina sauraron sa a cikin an sanya tafsirin sa a gidan radio Kaduna. Yana cewa duk wanda aka zage ni yayi fada saboda kare ni, ban yafe masa ba duniya da lahira. Yace amma na yadda duk wanda ya ga nayi kuskure ya zo ya mun nasiha. Kaida saboda ba ya zo kare kansa bane. Yo dan an zage shi wannan karaman matsala ce. Ko ba karaman matsala bace? Ba ya zo kare kansa bane, ya zo kare menene? Ya zo kare addinin Allah. Matukar ba Qur'ani aka sauka ko sunna ba, shi bai da matsala. In kaga ahlus sunna suna diri suna jan ido, to shirka kai. Kaga ahlus sunna suna diri ana caji kan minbari kaman duniya za ta fashe, to an tsokano Allah. Idan ka ji muna magana kaman duniya za ta tashi, an tsokani sunnar Annabi Muhammad. Idan aka taba Allah ko aka tabo Annabi, to ko za a yi kulin-kulin rakiya da duniya gaba ɗayan ta, sai mun fito mu yi magana. Nan kuma ba mu shiru, nan ba a shiru. Amma dan ka wannan Imamu na Shafi shi gaba da gaba ma wani yace Allah ya tsine maka albarka, yace kai kuma Allah maka albarka. Yace baka ji abin da na faɗa bane. Yace me ka faɗa? Yace cewa ne Allah ya tsine maka albarka. Yace kai ma baka ji abin da na faɗa bane. Yace me ka faɗa? Yace cewa ne Allah ya maka albarka. Wani yana kusa yace ya mutum yana tsine maka, kai kuma kana cewa Allah ya masa albarka. Imamu na Shafi yace ai kowa yana kyauta da abin da yake da shi ne. Shi tsinuwar ce kawai ya tara, dan ma tsina ya tara. To idan na samu albarka balle ya bada. Yace ni kuma albarka kawai na tara, to ina zan samu tsinuwar? Ni da ban taba haduwa da ita ba.
yana daga kaidar da'awa ta ahlus sunna su ba su ba malaman baka jin ana jan duk inda kaji ana jan ido ana bala'i kaman duniya zaka tashi saboda an taba wani to gwani ne na yan bid'a aka taba wallahi ba gwani ahlus sunna bane ahlus sunna ba su wannan kuma wannan ne dalilin da yasa zaka ga duk inda wani zai aje minbari ya wa'azi a Najeriya baka taba jin ahlus sunna sun ce dan me ko me yasa ko sun taba ka taba jin wani malami zai wa'azi a wani gari ahlus sunna suka taru suka ce ba su yadda ba ba da mu su bane saboda in yazo dubbilin bituwar shi in ya gama su kuma su kafa minbarin su su ce qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azona lafiya ko ba zona lafiya ba sannan baraka ji ahlus sunna suna ce maka in wani zai wa'azi karka je ka ji ba a su ba su fadin wani abin da suke cewa allazina yastami'una alqaula allazina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana wani certificate Allah ya ba ulaika allazina hadahumullah wani certificate Allah ya kara musu ulaika hum ulul albab Allah ya ce allazina yastami'una alqaula wadanda suke sauraron magana an yi ta za su tsaya tsaf su saurara amma in suka saurara fayattabi'una ahsana sai su samu wacce tafi kyau a ciki sai su yi aiki da ita mu kaida mu kenan duk wanda zai wa'azi ku saurara abinda kuka ji ya dace da qur'ani da hadisi ku dauka abinda ya saba da qur'ani da hadisi ku jefin masa kayan sa ku tahe ku ita ce kaida ta suwa kaida ta ahlus sunna su ba wanda zai kafa minbarin sa zai wa'azi su fada da shi ba su saboda me ai dan kaga zai wa'azi ka tada rikici ko kace baka yadda ba ko ka jawo fitina akwai wani abu da za a fada ne kake jin tsoron a fada haka dai ko ba haka bane akwai bunu a takashin ka kana jin tsoron kana haska da tocila ga abin da ke wuri a inki da kake mai matsalarka sannan abu na gaba da yasa ahlus sunna ba su adawa da duddawa idan za yi saboda ba su yi wa mutane sharri ahlus sunna bai budan baki ya maka sharri saboda kuna da babbance fahimta kai da shi bai shi yasa mun fadi wasu maganganu a baya akan wasu malamai a Najeriya nace in ƙarya nake akai ni kotu yau sama da shekara guda an gagara kai ni ko ban fada ba nace in ƙarya nake yayi me akai ni kotu in kawo hujja in kuma gaskiya haka sannan fada to a tuba ai da surutu aka rinka ana cewa to ai wannan ai su sautu likima ne kawai suka amfani da kasan na bidiyo suka har hada suka menene ko ba ka ga rinka fada ba sai shi kuma sai gashi shi kuma ya fito yayi magana ya ce to ana ta surutu ana cewa ana mun sujada to ai su yarabawa al'ada su ne su in babban bako ya zo an samu tuka da warwara ko ba samu ba kai ka ce ƙarya muka yi shi kuma ya ce ba ƙarya ba da hede shi ga dalilin shi al'adar mutanen ne ku san ka bannan gurin yanzu anan ka je wajen ba sai na kira jihar ba ko su area ta nan su a wajen su zina ba laifi bane in ka je gidan mutum akwai su anan jihar Benue ba sai na faɗi kabilar ba in ka je mutum yana iya kawo maka matar ka ce ku kwana da ita to kenan tunda al'adar su ne in ka zo ya baka matarsa kai zina da ita sai ka ce to ai abin da yasa na dan taba saboda su al'ada su a saurara saboda haka su ka'ida ahlus sunna ba sa yi wani sharri Allah kada ka nuna mana ranar da zamu budi baki mai sharri akan wani to idan muka maka sharri kenan to me muke nema har yanzu yana da ka'idar da'awa ahlus sunna baraka ji ahlus sunna sun hauka minbari suna tsine wani ba su hauka minbari kawai su ta tsine maka ba al'ada ce tasu ba al'ada bace idan ka ji har ahlus sunna sun kai ga tsine wa mutum to sai ka samu mutumin nan Allah ne ya tsine masa Qur'ani mai girma Allah ne mai ai akwai wanda suka yi suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun tsine musu aka minbari ko mun tsine musu ba alarama ba su aya cikin ahzabi inda Allah ya tsine musu wallazina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah to karfa da su ta wa addalahum azaban muhina Allah ya ce wallazina yuzuna Allah wadanda suke cutar da Allah wa rasulahu da manzansa la'anahumullahu Allah ya tsine musu albarka fi dunya anan duniya wal akhirah da lahira
to tunda Allah ya ce ya tsine musu albarka to bali fi ai muka dan maimaita ko bal ada ahlus sunna ne kawai su tsaya kawai saboda suna da bambancin fahimta da kai su ce Allah ya tsine maka ba to in dai da gaske ina so ka shiryu shiryar da kai nake so nayi yanzu ba Allah bai tsine maka ba nayi wa'azi ka ki aiki da shi sai kuma nace Allah ya tsine maka sai Allah ya karba sai ya tsine maka kuma ina so ka shiryu ne dan Allah ba ka karawa aiki indai har da gaske ina so in shirye da kai nake dan ni aka na karawa kaina aiki da kaina yanzu ba Allah bai tsine maka ba ka ki aiki da wa'azi mun fada ka ce ina hauna kaiduna to kuma sai Allah ya tsine maka muka addu'a Allah ya tsine maka indai har da gaske muna so ka shiryu ba ƙarya muke da muka ce muna so ka shiryu ba kenan wannan yana nuna cewa wato mun karawa kanmu aiki ne Allah ka gafarta mana shi yasa wannan ba da'awa ce ta ahlus sunna ba shi ahlus sunna dalili yake ambata hujjoji yake ambata kuma zai fiddo da su dalla dalla gwari gwari karara yadda za a iya ganewa kuma zaka ga cewa mafi yawan lokaci duk yadda kake yarda da magana sai ta kama hankalinka duk yadda kake yarda da ita sai dai kai kace ai kunar bakin waki a tafi jahannama amma in dai har zaka yarda ka saurare mu to da yardar Allah sai ka ji kalmar da za ta kama hankalinka dan maganar Allah da maganar Annabi za a ambata sai ka ji zuciyarka ta raba maka biyu tana anya kuwa abun nan anya kuwa sai da daga bashi dai karanta ma wani karatu kamar yadda wani yake cewa wai to yanzu abubuwan nan a ce wai duk ba za a yi ba kuma ga kakanninmu duka sun yi kenan duka kakanninmu wuta za su je nace to me matsala a ciki wutar ce kake ga ba za ta iya kwashe su ba ko Allah ne bai da mala'iku ne zai suka musu indai har Allah ya ce mai aikata aikin zai kai shi wuta to menene matsala a ciki ai inda ya kamata a samu matsala in Allah bai ce zai kai mai aikin wuta ba amma har ka yadda Allah zai kai mai aikin wuta Allah ne ya faɗa ya ce zai kai su Allah kuma bai saba alƙawarin shi idan har ka yadda da wannan to ai ba za ka damu ba sai dai kai fatan Allah madaukin sarki ya shirye da su Allah ka shirye da mu gaba daya amin hanya ta biyu da ake gane gaskiya ya ku bayin Allah ƙari akan dalili na nasi akwai wata hanya da wato ita ma ana gane gaskiya da ita lokacin da shugaban Rum hadisi ne ingantacce lokacin da shugaban Rum ya wato yayi baki lokacin da ya fara jin labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƴan kasuwa da suke zuwa kasuwanci kasarsa daga ainihin Larabawan Makka sai ya sa a samu masa su yace kuma ina so a samu masa waɗanda suke da alaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan take sai aka je aka tattaro masa su ciki har da Abu Sufyan lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba yace bayan sun zo Abu Sufyan yana ba da labari yace sai shugaban Rum yace a cikin ku wane ne yake da alaka ta jini da Muhammadu nan kan da ake ta magana a kansa kun san dusan da kazo da sunna to za a dau zafi ko ba haka ba za a dau zafi kowa yana so wai ya ga wai wannan kan wane ne to kazo da gaskiya kenan Abu Sufyan sai ya matso daga kusa yace gashi shine yake da alaka da shi yace zan maka tambayoyi akan Muhammadu idan ka mun ƙarya to ku dan garin ku ne kun san matsalar ku kareta shi ya fada wa sauran mutanen Makka dake tare da Abu Sufyan suka ce to Abu Sufyan yace da zan iya yin ƙarya a ranar da nayi sai dai a matsayin sa na Balarabe a lokacin bai musulunta ba amma bai iya yin ƙarya bai iya me bai iya yin ƙarya ƙarya ba dabi'a mutumin kirki bace wallahi akwai wasu a Najeriya sun shishirga ƙarya kuma kar ku dauka wai mun yi shiru ne sai mun sa toci da mu haska kowa sai ya gane an shirga ta wallahi ba mu yin shiru sai mun fada da karfin Allah da yaddarsa ku saurara ku ji tambaye da ya fara yi masa wai shi wannan Muhammadun da ya fito yace shi Annabi ne daga cikin kabila mai daraja a cikin ku ya fito ko daga kaskantacciyar kabila yace daga kabilar da tafi daraja gidan da ya fi daraja daga nan ya fito sai ce to naji wannan yace da Allah ya tambaye ka cikin kakanninsa akwai wanda ya taba cewa cikin iyayensa akwai wanda ya taba cewa shi Annabi ne a iyayensa a kabilar ku suka ce a babu wanda ya taba fada shine ya fara fada yace to naji yace abu na uku da zan tambaye ku da yazo da da'awar talakawa ne ke karbanta ko manyan gari kun ga da tambayar Abu Sufyan yace talakawa ne suke karba manyan gari fada suka rinka yin da abun akai ta bala'i amma dai su ma yanzu sun dan fara mika wuya yace tambaya ta gaba mutanansa
raguwa suke kullun ko karuwa suke? Yace a wallahi mu ma abin da yake ba mamaki, kullun karuwa suke ba su raguwa. Yace to naji. Yace tambaya ta gaba, idan mutane sun shiga cikin addini suna fitowa suna yin dikampi? Abu Sufyan yace abin da yake ba mamaki kenan, duk wanda ya shiga sai ya ƙara ra'ayi rika ya rike abin gangan bai fitowa. Yace to naji. Tambaya ta gaba da zan muku shine, shin dame dame yake karantarwa? Abu Sufyan sai ya fada masa wasu daga cikin karantarwar addini. Nan take shugaban Rum sai ya kalli jama'arsa yace, idan abin da wannan ya fada gaskiya ne to mutumin nan annabin Allah ne, kuma sai ya ci kasa gaba dayanta. Yace na tambaye ka, a cikin iyayensa da kakanninsa a kabilar ku akwai daga wani irin gida ya fito, kaskantaccen gida ko gida mai daraja? Kace daga gida mai daraja ya fito. Yace to haka annabawa suke, Allah in zai turo annabawa daga gida mai daraja yake turo su. Yace tambayar da na maka, nace maka shin a cikin iyayensa akwai wanda ya taba cewa shi annabi ne kamin shi? Kace a to da an samu da sai mu ce saboda wani cikin kakanninsa yayi da'awar annabtaka ko ya samu mulki, shi ma yana so ya hau kujerar kakanninsa shi yasa yayi wannan da'awar. Tunda babu wannan ba abin da zai sa ya fito ya ƙarya, magana gaskiya ce. Yace na tambaye ka, kamin ya zama annabi kun taba samun shi da ƙarya? Kace ba ku taba samun shi da ƙarya ba, amintacce kuke faɗa masa. Yace to wanda bai yi ƙarya tsakaninsa da dan adam ba, dan me zai kirkiro Allah ƙarya? Allah bai aiko shi bai ce Allah ne ya aiko shi. Yace na tambaye ka, shin wannan suwane ne ke bin wannan addini nashi? Talakawa ne ko masu kuɗi? Kace talakawa ne. To haka addinin Allah duk sanda gaskiya ta zo manya ba su karbanta, sai sun ga uwar bari. Talakawa ne suke karbanta. Su sai tajika sun gane ba abin da ya saurata lokacin da za su mika wuya. Yace na tambaye ka, mutanansa kullun raguwa suke ko karuwa suke? Kace kullun karuwa suke, da in kadan ne amma kullun suna ƙara yawa. To haka gaskiya take, za ta fara ne da kadan sai ta ta karfi, ta karfi har ta karfi sosai ta gawurta. Tun ana takewa, ana binnewa, ana dannewa, ana Allah, har sai ta kai matsayin da ta gawurta za ta kama wuyan ƙarya ta shake ta murɗe ta babu yadda ƙarya ta iya. Yace na tambaye ka, mutanansa in sun shiga suna fitowa? Kace in an shiga ba a fitowa. Haka imani yake, in ya zauna a cikin zuciya to ba a canjawa. Wa yake faɗin wannan magana? Abu Sufyan ne yake tattauna wannan magana da shugaban kasar Rum. Kenan wannan an nuna mana wasu alamu da ake gane gaskiya da su. Wasu me? Alamu da ake gane gaskiya da su. To dauki wannan alamu ka dora su akan tafiya ta sunna. Dan Allah ka gwada su da bid'a. Wanne ne ya karbi wayannan sifofin? Sunna. Ba ku an samu ba? Sunna. A to ku tsaya mu yi detail explanation so that we can understand it properly. Allah. Ku bari mu bi su gaba bayan gaba mu duba. Daga cikin abin da ya fara masa na siffar da ake gane gaskiya, sai yake tambayarsa, yana ce masa shin mutanen da suka karbi wannan addini raguwa suke ko karuwa suke? Dan Allah bari in tambaye ku, da sunna da bid'a, tambaye da ya fara yi masa, talakawa ne ke karba ko manya? Sunna sanda ta fito suwa suka fara karbata? Talakawa. Manyan kasa sun karbe ta? Barayin alkalai sun shigo? Ciyamomi masu sace kudin talaka sun shigo? Sarakuna a lokacin yan murkususu sun shigo? Gwamnoni yan rub da ciki sun shigo? Su honorable sun shigo? Sanatoci yan babake ran handamization sun shigo? Manyan kasa sun karba? Suwa suka karba? Talakawa ko? Ana cewa ai talakawa ne, ai matsiyata ne ko? Da mai kuɗi ya shigo ciki ma sai a ce kuɗinsa zai ƙare. Da abin da ake faɗa shi ne, duk mai kuɗin da ya shiga izala sai ya tsiyace. Da an ce ya shiga izala, ce cap izala, ai to zai tsiyace, ai tsiyacewa zai ai. Da ƙarshe sai Allah ya zo ya kunyata su, kuma sai Allah ya wadata yin izala. Sai ga yin izala kuma lafiya lafiya. Kalli alaran man nan, salamun qaulun min rabbir rahim. To da Allah ya rufa wa alin sunna asiri, kuma sai aka da ana kudi ake turo musu daga Saudiya, wahabiyawa ne, kudi daga Najd. Da an ce da ka shiga sunna zaka tsiyace.
da ga ahlus sunna kuma Allah ya ba su arziki kuma sai aka ce kudi yake to ne zamu yi imani da shi cikin mangarun nan guda biyu akwai tuka da warora ko babu kenan da sunna sanda ta bayyana su suka karba talakawa suka karba ba irin azabar da ba musu ba akwai garin da aka kwakwale wa mutun ido saboda yana sunna haka ne ko ba haka ba an daura mutane an kai su gidan kurkuku ba san iyakarsu ba akwai wanda aka hura wuta aka sa hannunsa a ciki bai laifin komai ba wasu aka kore su da gidajen haya aka rinka kulle-kulle da sharri da ka gane sunna nan take za a yi maka kulle-kulle a hada kai da sarakuna da suwaye a mashar ko ba haka kai tai ba to da tafiya tai tafiya yanzu abin yayi sauki ko bai sauki ba manyan sun shigo ko ba su shigo ba ba ku an samu ba yaya manyan sun fara miko kai ko ba su miko ba yanzu ba ko kan sallah kake nema shar'i na farko a fara ganin ka masallacin izala ko kana neman ciya man na local gamma inde kana so ka ci zabe to sai ka ganshi ya fara zagaiwa yace Allah gafarta malam fatawa ce wai na so a ganshi ya zo masallaci ne sarakuna sun bai sun shigo sun da ko ba su shigo ba akwai wanda har yanzu ba su shigo ba amma akwai wanda sun shigo kuma manya-manyan ko ba su shigo ba in kuma ka ce ba ka yi kana mutuwa sai dan kai karba tun gana da rai wallahi kawai sai babban dan ga sai ce sunna sak ai ta balai kana mutuwa kuma Allah ya dora shi akan kujera wallahi ba sai mun yi kamun kafa ba ba mu halaka mun kafa da mun ce Allahumma izzal islam wal muslimin malaika mutuwa na shake ka sai Allah ya dora ba ya koma makarantar islamiya sai ga an fara shigowa da hijabi gidan mai martaba da kuma ko sallama ba ai ba ba ai sai ba da ka ce assalamu alaikum sai a fara sallama fada sarakuna an karba ga sarakuna sun fara zama limamai je ka wasu wurare wallahi sarakuna sun zama limamai je ka tsabe mai martaba yan doto ka je masallaci ka gaishe shi ne liman kuma sallah irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wannan ta gairin mangarubin nan ba ita ba sallah irin wacce ake a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai martaba ya tsaya ya ce sai an daidaita sau kuma ya shirye wa'azi ya zauna ya ce a zo a mashi a fada mana ina zamu gyara wannan mulkin a kabari sai Allah ya sa an tambaye mu ya muke kuma sai ya tsaya da mu gaban sa ya tambaye mu sai kuna ga sunan sun shiga sunna shi yasa yanzu munafurcin ya fara sauki akwai wani ya je zai yi ahlus sunna shari'a a wajen wani sarki cikin manyan sarakunan Najeriya an je za a kai karan ahlus sunna mu ba mu yadda ba garin nan sai dai ya kama da wuta duk bala'in da za a yi sai a yi mu Muhammadawa ba zai yi a ce muna raye a ce maulidi nan an taba shi ba mu billahi lazi in sai ba da zai wasu makiya manzo sai da suka gama diri gaba daya sarki ya ce to ku saurara in ga muku gaskiya suka ce eh yace to da waliyan nan marasa rijista da kuka rike kuke tamanna hotunan su ko ina a cikin gari yace da wannan abu da kuke mana da dare ku hada mu bacci da yawo da kuke kuna tara hanya ana samun gosulo mutum ya dauko matar za ta je asibiti tana nakuda ta haihu masa a cikin mota kun tara hanya ga garaucewa wallahi duk watsar da su ku rike Annabi Muhammadu shi ya bi muku alkhairi dala mu ba mai muka ci dala wannan izala ta san mai sauki ce ma ko mai zafi babban sarki ne kasaitacce cikin sarakunan Najeriya kenan da ka ce ka gane sunna shikenan ka shiga rikici ba yadda ba ai ba take wallahi na san lokacin da wani malami ya tsaya a Kano yace Kano gida uku ne gidan kudi gidan sarauta gidan ilimi yace gidan kudi gidan mai martaba akwai dan izala a gidan aka ce babu yace gidan kudi ya kirga wasu manyan masu kudin Kano yace akwai dan izala cikin su aka ce babu yace gidan malanta ya kirga wasu manyan malamai a Kano yace akwai dan izala a gidansu aka ce babu yace to wannan shi zai tabbatar muku ba kowa ne dan izala ba sai wani dan iskan gari wanda gaba ɗaya bai san ciwon kansa ba wasa ta tsine masa albarka saboda haka kar ku yadda ku amince wani ya shigo muku da izala cikin gari Kano a Kano yanzu ya je ya faɗa ya yi
yanzu bismillah ga fili ga mai doki yanzu mutun yaje kana ya fadi wannan wallahi gwan bai bar alkibar sa a can bai ga kana nan mutun yaje je ba yanzu ka san adadin masallatan juma'a ne zalla a Kano wasan iya kasu daga mutuwar malam Jafar zuwa yau mun bude sama da majalisi 100 a cikin garin Kano majalisi sama da 100 aka bude ko cikin wannan satin shugaban majalisin gogoro Allah ya masa nasuwa Alhaji Ali Kafinta Allah ka gafarta masa kaji kanshi yanzu ba zai fadu ba yanzu gidan mai martaba mai zalan suna nan a ciki suna nan sun yi kwantan bauna suna nan ciki mun san su kuma ku san su ba duk gidajen nan da ya fada yin zalan suna cikin su kenan addini da hankali a hankali yake farawa daga nan sai ya ci gaba da yin me sai ya ci gaba da yin karfi har ya kai matakin da zai je kai Allah ka gafarta mana amin sai daga ba sai yake cewa mutanen raguwa suke ko karuwa suke yaya ahlus sunna raguwa suke a Najeriya ko karuwa suke Allah ya tambaye ku yanzu ka kalle a cikin garin Izon muke wazi gaba da baya kudu da arewa ko ina ka duba mutane ne a wuri shekara 10 in za a yi wazi a nan gurin jama'a ka za su taru zai yu liman shekara 10 da suka wuce zai yu ka je su laja ka jiya zaka dauka duniya tashi za su ni sai da na tsauri ta yadda naga kaman ba mutane wurin ba akwai mala'iku da musulman aljanu wata kila cikin ta kenan raguwa ke ko karuwa ke bidiya raguwa take ko karuwa take bari yake kullun di kamfin ake saboda ita bidiya tana da matsaloli da yawa za ta dakilar da kwakwalwarka za ta dakatar da tunaninka za ta murkushe ma tattalin arziki za ta cutar da lafiyarka za ta cutar da addininka komai naka bidiya sai ta ce wallahi har tattalin arzikinka bidiya sai ta karya saboda me to dan me ba za mu murkushe ta ba ko mutuwa aka yi maka sai kawai a zo a taru a ce to bismillah dole ka kawo kasafi kuma ka murje buhun masara daya in ma ta ga ta haihu ka murje buhu biyu talaka wata tana arziki matsala ko bata kawa bayan kai kana fama da an maka mutuwa kwana uku na ci gawo sai su dirko kawai sai ga wani shehu malami ya dirko sai ka ce shehu da an ce ya ce ka kawo kasafi yau kwana uku in ka samu ka sallame shi kana kaman karuwar matsala kwana bakwai na ci ka sai ya saki dawa in ka ce ya ce kwana bakwai kawo wai kwana uku wai ya kumbura yau zai fashe to hana shi fashewa za ka yi ka kukuta ka samu ka sallame shi yana sai yana kirgawa kai ka manta ba kwana 40 na ci kawo zidon sai ya saki dawa da ka ce ala gafarta malam lahiya ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ce kawun ka ya mutu yana kabari yau kwana 40 wai ka ma manta baka tun ka ji dan ciwa-ciwa ya sake murkushe ma kai kiran bidiya tana murkushe tattalin arziki ko bata murkushe shi tana murkushe shi ita matsalar ta kenan za ka dakatar da tunan bidiya daga cikin matsalar ta ba haita mai da kai ba kawai yanzu malamin ya sha bidiya ya koshi da karanci kaga saboda sai ya dauka ma wani shin tsafta shine tsoron Allah kawai sai ya tsaya dukun dukun yayi dawan dawan wai tsoron Allah ne tsoron Allah kaga annabi Muhammad tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai tsafta bane ba kaida ce ta musulunci ba annazafatu minal iman tsafta tana daga musulunci ko ba haka aka faɗa ba to bid'a tana da matsala shi yasa yanzu da wuya ga dan boko yana cikin bid'a tsundum da wuya da wuya dan boko ne wanda yayi digiri akalla ya je jami'a ya rubuta jarabawa ya ci bai saci ansa ba da wuya ga yayi da wahala gaske bai saboda in ya shiga harkar sai ga akwai dan kauyenci ba haka a ciki bayan abun ba addini ba saboda haka sai ya waje shi yasa duk inda za ka ga ana yin wayannan bidiyoyin su ba za ka gan su ba ko za ka gan su ko ka taba gani wani chairman na local government ya je ana jijiga wa da shi ba zai yadda ba bai yadda
muka wani commission ya ji ana harkawa da shi bai yadda ko dan shi ba zai yadda ba ba su yadda saboda shi ne ya kalla mun sai ka tsaya ga yanzu Annabi Muhammad da su Abubakar da Umar taru suna wannan ba zai yi ba common sense ba zai kenan suna karuwa take ko raguwa take tambaye dai mun an shiga ana fita ka taba gano na sunna da isha sunna ya goshe koma bid'a ka taba gani ta kaga to ko ya dan shiga haka sai ka gane irin an bashi haushi ya tafi sai ka ga ya dan je ka dan raba ne sai ya fito ai ko wani shehu malami a Sokoto kun san shi wanda yace shi ya canja sheka ya koma can aka rinka zagayawa da shi gari gari ya yadda ya mutu akan harka ko yayi ribas ba gari gari yake bi an zo gari yace to jama'a saurara dama izalani na kawo ta daga najadu muka karbo ta yahuda suka yi kwanta suka kankashe suka ba muka raba yau na karbe kaya na duk dan izalan da na bashi izala garin nan na wasu dauka izalan ma bayarwa yake bayan ya kammala yace to amma ba ina shari'a da yan izala sun kai ni kotu kudin lauyoyi 150 a tattaro kuma kake tai da shi ba na zaga wani gari yace ina mutumin da muka bashi jaki muka ce ba uwar shi a madadin goyen sa da tai ga jaki ta haushi ma ya rama ina wanda muka sai ya sayo nono ya maida uwar shi shi ya san ƙarya yake amma tunda zai nemi kuɗi da wannan ciwaciwar haka aka yi ta yau da shi da ƙarshe Allah ya raba su ko bai raba su ba sai da aka zo wajen wazi an hadu an cika aka ce to za a gabatar da shehun nan wanda da su suka raba izala amma ya gane kafirci ne yanzu Allah ya shirye shi ya fito ya koma hanyar Annabi Muhammad shi ma yanzu ya zama ba Muhammad sai aka ya gyara alkibba sai ya fara jawabi yana fiki fiki da ido yana kunga izala kunga dariƙa ga shi ya dauka izala yake fada sai Allah ya murda bakin shi shi bai san me yake maimaita ba a lokacin sai da kun ga dariƙa ga aka ce eh kun ga dariƙa ga aka ce eh kun ga dariƙa ga yace wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kafirci ta ya dauka za a yi kafara sai ji fili aka kawo Allah ya matsa baki kawai sai ji fili ya yi tinja tinja kawai sai aka ce a sauko da shi sai gana shi ya kwamsa yana kudakata sababin lisani na sabab aka ce ƙarya ka kai bakin ka ya saba da zagin shehidai baka ba daga nan suka ho kasa da shi suka yi zakir na'am idan suka shiga suna fita amma bid'a kullum bari yake ana dawo sunna ko bari yake dawo sunna wannan alama ce take nuna maka sunna hanya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka gafarta mana amin ku saurara ku ci akwai wata dabi'a take faruwa a cikin wannan kasa kawai malami sai yazo wai hujjar sa na izala ba gaskiya bace shine sai ya dauko Qur'ani sai ya dora ka wannan menene a ce Qur'ani izo nawa izo 60 yace a karo wani sai ya sake kawo Qur'ani sai ya sake dorawa Qur'anai nawa biyu yace a karo wani sai ya tara Qur'anai kaman guda 7 akan shi wannan fa menene akai na ce Qur'anai ne akan ka yace to zan rantse mutum zai iya rantsewa da Qur'ani ya dafa Qur'ani ya rantse ko guda ɗaya ma in ƙarya yake kwana lafiya a ce a yace to za ku tabbatar da izala yau kafirci ne ya Allah idan izala gaskiya ce ga Qur'anai akai na Allah karka banni in sauke wayannan Qur'anai ban mutu ba Allah in dai izala gaskiya ne ka kashe ni kamin na sauke ya Allah kai dugu dugu da ni ya Allah kai raga raga da ni ana kabbara ya in an gama sai ya sauke ce to kun ga na sauke ba abin da ya same ni kenan izala menene sai ya ce ƙarya ce ƙarya ce wai ya kawo hujja dan tambaya nan aya ya ja hadisi ya kawo to to bari in tambaye ka naji ka dora Qur'ani ka rantse in izala gaskiya ce Allah ya kashe ka wace bukata Allah yake da ita sai ya kashe ka yanzu wace bukata yake da ita sai ya kashe ka kai yanzu
da Allah bari tambaye ka da kai da annabi wa fi girma wa fi matsayi to bari ku ji abin da ka irin wannan abin da kai haka kafirai suke gaban annabin kuma Allah bai kashe su ba ka gane kai dan kwalekwalen arzi ne ala ramma je ka cikin alfali wa izqalul lahumma wa izqalul lahumma in kana hada huwa alhaqqa min indika ba amdira alaina hijaratan min as-samaa fa amdira alaina hijaratan min as-samaa yawitina bi adhabin aleem kafirai ne suka zo gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga annabi yana karanta qur'ani suka tsaya gaban shi suka ce allahumma ya allah in kana haza in dai wannan alqur'anin dake hannun Muhammadu nan ga annabi fa zaure huwa alhaqqa min indika cewa wannan qur'anin gaskiya ne a wajenka ya allah gaskiya ne qur'anin nan daga wajenka to ba za mu imani da qur'anin ba fa amdir alaina hijaratan min as-samai kaman ruwan duwatsu yanzu nan daga sama ya allah ga fa annabi zaure da qur'ani yana karantawa suka ce ya Allah wannan qur'anin da aka saukar wa Muhammadu in dai gaskiya ne ga mu a gaban Muhammadun da yake karanta qur'anin ya Allah kaman ruwan duwatsu daga sama in qur'anin nan gaskiya ne awaitina bi azabin alim ko kuma yanzu ka zo mana da azaba mai radadi ya Allah Allah ya musu ruwan duwatsu kenan qur'anin da annabi yake karantawa ƙarya ne saboda kafiri ya ce idan qur'anin ƙarya ne a masa ruwan duwatsu ko a kawo mai bala'i kuma Allah bai kawo ruwan duwatsun ba nan take kenan wannan ya nuna qur'anin annabin ƙarya ne wannan hujjar taka ba ita ce hujjar da su Abu Jahil suka bayar gaban annabi ba ba abinda har nasu Abu Jahil suka faɗa gaban annabi ne suka ce in qur'anin gaskiya ne ga su a gaban annabi Allah ya musu ruwan dutse wata bukata Allah yake da ta sai ya musu ruwa an ce maka Allah kaman gwamnatin Najeriya ne yanzu idan aka ji mulki a Najeriya in siyasa gudu suke ko ba gudu suke ba gwamnati ta tare bakin boda take ko ba tarewa take ba dan me take tarewa saboda in sun tsallaka sun sha dole war fauru da gaggauta fararun farilla ne ta kawo su kafin su tsere to shi Allah ina zaka gudu ka tsere masa balle ya zama sai ya kawo ka yanzu shi Allah ina zaka gudu masa ina zaka je in yanzu ka daura qur'ani ka ce Allah ka halakar da ni idan sunna gaskiya ne Allah bai halakar da kai ba to wata bukata yake da ta sai ya halakar da kai yanzu tunda an yi wa annabi irin wannan gatsalcin annabi bai Allah bai halakar da su a gaban annabi bai kyale su amma da ƙarshe sun mutu ko ba su mutu ba dukkan su akwai daya sun koma wajen wa ya kama su abinda suka ko bai kama su ba kai ma da kai yanzu Allah bai da bukata sai ya kama bala'i yanzu amma ci gaba da ciwatuwa kana daura qur'anin kana rantsewa ci gaba da yi a ci gaba da tafiya kai na kewayawa kyauro na kewayawa wata ran za a hadu da idan Allah daga nan zuwa shekara 200 wata kila ni da kai duka mun koma gaban Allah duk taron kunnan kowa ya koma gaban Allah ba mamaki daga nan zuwa shekara 200 ba mamaki duka mun koma gaban Allah idan mun koma gaban Allah kuma sai kaga za a yi bayani ko ba za a yi bayani ba to kenan wannan hujja ce ka kawo dalili ne aya ce hadisi ne ai ba da wannan ake gane gaskiya ba da wannan shine sikeli na gaskiya kenan da annabi ba gaskiya bane da qur'ani da annabi ya zo da shi ba gaskiya bane domin an yi wa annabi irin wannan a gaban sa Allah bai saukar da hukunci ba kai Allah ka gafarta mana kenan hanyar da ake bi a gane gaskiya sune wayannan hanyoyin da muka ambata sune ake gane gaskiya da su wannan ne dalilin da yasa kullun kuke ji da awar mu shine kira zuwa ga littafin Allah kira zuwa ga sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ku saurara ku ci wallahi duk maganganun da kuka ji muna faɗa kan minbari ba muna faɗar su ne da niyyar mu ba wani haushi ko bata masa rai ba a akwai bukatun dole a karantar da jama'a gaskiya akwai wayanda sun lungumi hanyar da ba ita ce hanyar gaskiya ba ko ba su sani ba tsakanin su da Allah suke yi kenan cin amana ne na da'awa ba mu isar da gaskiya zuwa gare su ba cin amana ne na da'awa dole sai mun isar da gaskiya zuwa gare su mun isar musu da sakon Allah ba yadda za a yi a bar mutane an dasa musu aqida kai duk abin da kaga dama abin da aka daura maka kawai ka zama mabiyin wani shehu ko mabiyin wani waliyi shi ya baka garanti zai kai ka aljanna a lahira kuma mu sa ido ba za mu gaya maka ba mu ce sai an je lahirar daga nan ya kamata mu gaya maka in ka kiyarda in an je lahira a warware amma baka isa ka cewa Allah sakon Allah bai iso wajenka ba ai Allah ya ce wa rusulan mubashirina wa munzirin rusulan mubashirina wa munzirin ci gaba li Allah
يجعلون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا الله مدوكين سركي يتي رسولا منزني مبشرين ما سبشارة ومنذرين دقرقدي kisa zaka ji wataran muna wa'azi sai kaga aljanna ga ta nan ruwa-ruwa a gaban ka kaman ba maza wataran kuma wa'azi ya juyo wa munzirin nan kuma lokacin gargadi ne sai kaji cewa kai akwai wanda zai tsira ma sai wanda Allah madaukin sarki ya tsiratar Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina sai Allah ya ce li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul saboda kar mutane su samu wata hujja ga Allah bayan Allah ya turo manzanni da Allah bai turo manzanni ba in ka saba wa Allah Allah zai kai ka wuta sai ka ce ya Allah ba karantar da ni ba amma yanzu an karantar da kai ko ba karantar da kai ba an karantar da kai kenan tunda an riga an karantar da kai kenan baka da sauran hujja wacce zaka fada wa Allah madaukakin sarki aljanna ka karanta alqurani mai girma za ka ga aljanna Allah madaukakin sarki yana bada ita sakamakon yin aiki da kwarai ne amma wai sai ga mutun ya fito da sunan shi wali wai yana magana akan ma waliyan da suke duniya gabaɗin su وهو ما أحد من أولياء الله كلهم يسكن صحبه أعالي جنة بدون الحساب والعقاب سوى أنا ولو عملوا من الذنب كل جريمة وما تنى كيف أنه وانا مغنافة جاي كرانت يقول تجل فريدا وي باواني ولي تكيم وليان الله باواني ولي تكيم وليان الله شوانا ولي يكيف أنا ya bushi iska ne yana fadin matsayin sa yana da sauran waliyan duka kanana ne shine babba wai ba wani waliyi cikin waliyan Allah gabaɗayan waliyan Allah gabaɗayan su yuskinu sahabahu a aliyya jannatin wanda zai tattara ɗan ɗariƙar sa gabaɗaya ya kwashe su ya kai su aljannar illiyin aljannar kololuwa gabaɗaya cikin aljannar bidunil hisabi ba tare da an musu hisabi a filin kiyama su ko inda ake hisabin ba za su tsaya ba wal iqabi balle ai musu iqabi yace siwa ana yace sai ni kadai nake da wannan power wai shi kadai shi yake da power in kiyama ta tsaya zai kwashe mabiyansa da jama'ar sa kaf gaba daya ya kai su jannatul illiyin gaba daya su ko kwara daya ba zai tattaro ya je ya kai su aljannar illiyin ba wani wanda zai yace sai shi kadai ku saurara ku ci sai yace wai walau amilu minaz zambi kulli jarimati da za su aikata kowane irin zunubi duk zunubin da suka aikata in kiyama ta tsaya sai ya kwashe su ya kai su aljanna ba hisabi ba hukuma kullu jarima yake dukkan wani laifi da zaka aikata kai zina ba matsala inda kana cikin dari kasa zai kai ka aljanna shagiya ba matsala zai kai ka aljanna yilwadi ba matsala zai kai ka aljanna yake san kai ba matsala zai kai ka aljanna sabawa tsohon ka zai kai ka aljanna sabawa uwar ka zai kai ka aljanna murkushe yakka zai kai ka aljanna ai sheke ta kaza wai duk zunubin da kai zai iya kwashe kai ga aljanna ba hisabi ba hukuma da Allah idan ka ba mutane wannan garanti ka ba su lasin na sabon Allah ko baka ba su banna za ta yawaita ko ba za ta yawaita ba wallahi yana daga cikin dalilan da ya sa wasu daga cikin manyan kasar nan da basu gane sunna ba take ga abin da suka ga dama suna yi wani ya ba su garanti ya rinka kawo hadaya za su kai shi aljanna bai da matsala kudin ku ya kwashe ɗayan ku ya yi zina da su dattawan ku ya wulakanta su ya iskancin da ya ga dama wani ya ba shi garanti zai tafi aljanna don Allah yanzu wannan muka shiru mun yi adalci maganar nan da na faɗa in ƙarya ne babu ita a rubuce a kamo ni in nuna idan kuma akwai ta a rubuce amma kuma kun yarda ƙarya ce ba gaskiya ba ce to kuma ita ku bayyana wa mutane mana idan kuma kun yarda cewa gaskiya ce haka take mu mun ce ba gaskiya ba ce to ku zo mu zo mana a tattauna matsalar ku kawo hujjojinku mu kawo namu kai ka ce duk saban da yawa Allah za ka kwashe shi ka kai shi aljanna Allah kuma ya ce kuma ba hisabi ba hukuma wai za ka kai shi aljanna Allah kuma ya ce in ka saba masa wa man ya'si Allah wa rasulahu wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu
wanda ya saba wa Allah madaukin sarki ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna lahu nar jahannam khalidin fiha abada. Allah yace ya tana da masa wutar jahannama kuma sai ya dawoma a cikin jahannama. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. الله يتي wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ketar iyakokin da Allah ya aje iyakoki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata ya nuna al'umma kana tsallaka shi yazo ya tsallaka. Allah yace nudkilhu naran sai mun shigar da shi wuta inji Allah madaukin sarki. Allah yace in ka saba masa zai kai ka wuta. Allah yace in ka saba wa annabi zai kai ka wuta. Wani yace ka saba wa Allah ka kai abin da kaga dama duk sabon da kaga dama kai in dai kana tare da shi shi zai kwashe kai kai ka aljanna ba hisabi ba hukuma. Da shi zamu yadda ko da Allah zamu yadda da shi zamu yadda ko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamu yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yace kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. قالوا يا رسول الله من يابى قال من اداني دخل الجنه ومن اساني فقد ابى. فزان الله يچه دو الامه زاس شيغا الجنه سي دي وند يچه بايسو سي دي وند يكي اكاچه يا رسول الله زيكي شيغا الجنه. النبي يچه وند يبيني يا شيغا الجنه وند يسابا من تو شي انچه شيغا الجنه ياكي شيغا سي ياتي جهنم ان جاء مزا الله صلى الله عليه وسلم كاي سي كازو كاچه ولو عملوا من الذنب كل جريمتي duk banna duk ta'asa duk bambarma duk tabarkaza da suka dama in dai yana cikin mabiyinka yana cikin masoyanka to bai da matsala kai an gama sai ka kai shi aljanna. Da kai zamu yadda ko da Allah zamu yadda da kai zamu yadda ko da annabi zamu yadda ya zamu zo sai mun fadi wannan magana sai azo ana mana surutu wai ana cewa muna zagin waliyai ana cewa muna cin mutuncin waliyai ana cewa ba mu san darajar magabata ba ana cewa ba mu san darajar manya ba. Akwai mai daraja kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya za ta ba wa Allah akan ya dokar Allah abijire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai azo a ce ai bamu da kunya ai fitinan nune har a jarida nake karantawa ni tsoho ina surutu a kaina ko ni fitinan nan yaro daga Gombe fitinan ne fitinan ne wallahi jarida nake karantawa da suna na karara ai ba ni kadai na karanta jarida ba ko ni kadai na karanta na taba kiran suna wani akan minbari duk wayannan rayuna ko wanda muka taba kiran sunan shi akan minbari wannan fitinan ne daga Gombe daga garin Kuri dan gidan Haruna dan Koli mai suna to da uba na zama dan Koli laifi in ka ce uba na dan Koli ne dan kasuwa ne ni uba na ne kare dan Koli annabi ma ba dan kasuwa bane. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Allah ya ce wa marsalna qablaka min almursalina ba wani annabi da muka turo kamin kai ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa innahum la yakuluna da'ama fa ce annabawan suna cin abinci wa yamshuna fil aswaqi sannan suka je kasuwa su koli yan kasuwa ne suna zuwa kasuwa suna kasuwanci suna business to da ubana yayi kasuwa yayi laifi annabawa ba su yi ba annabi Muhammad yayi kasuwa ko bai ba ba su aya furkan wa qalu mali hadar rasuli fa qalu mali hadar rasuli yakulu طعاما ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وما للظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. مجي تبارك الذي إن شاء جعل
لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الانهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة واترنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيزا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك سبورا لا تدعوا اليوم سبورا واحدا وادعوا سبورا كثيرا sai ka jo su ayoyi sai ka ce su ake saukar da su wallahi sai ka ji kamar su ake saukar da ayoyi wa kalu kabare suka ce mali hazar rasuli wannan wani irin manzo ne wani irin da'aika ne ya kulu da'ama yana cin abinci wa yamshi fil aswaqi kuma yana zuwa kasuwa ya zai kai annabi kuma kana kasuwa to idan uba na yi kasuwa ile sai suna cewa annabi laula unzila alaihi malaku inda shi annabin gaskiya ne me yasa ba saukar mar da malaika ba yakunu ma'ahu nazira rinka taya shi wazi in yayi wazi yayi wazi malaika yace to jama'a kun gani malaika ne ga ni da fika 360 su ce eh to Allah ya turo ni ku da shi yanzu malaika sauko na ko wanda zai tsaya ko ni ibritun min aljinni ya dirko su sai ta hikima ba sai hada da hikima ba ka ilahi kanzun ko kuma a jefa masa wata taska ta zinari aw ta kunu lahu jannatun ya akulu minha ko kuma Allah ya masa wani lambu da nan zai rinka cin abinci ba sai ya je kasuwa yayi kasuwanci ba Allah ya ce wa qala zalimuna sai ga azalimai suna cewa in tattabi'una illa rajulan mashura sahabbai da kuke bi Muhammadu ba kowa kuke bi ba face mutun ne wanda aka sirce shi to duk mara gaskiya sai ka same shi da misalin tsiya a kwatanta wannan Allah ya ce unzur kaifa darabu laka al-amsala unzur kaifa darabu laka al-amsala fa dallu fala yastati'una sabila wallahi ba da dadewa ba ina da shi a ajin an kai ni kotu yanzu haka zan iya nunawa ina da shi ake wani tambaya ana ala gafarta malam to ya aka ce salatul fatin nan kan Allah ne ya saukar da ita ko Muhammadu al-Bakari ya kawo ce amma Muhammadu al-Bakari ya kawo aka ce to ya kace kuma tafi Qur'anin da Allah ya sauka yace to me abun mamaki a ciki wai halici raƙumi aka ce Allah yace jirgin sama fa aka ce bature yace to da raƙumin Allah da jirgin saman bature wanne yafi gudu wallahi ina nan da shi na recording ina da recording a ci su sun san ba mu musu sharri wallahi sun san ba al'adamu ne yin sharri wallahi sun san sun san abin da muke faɗa gaskiya ne sai dai in mun faɗi gaskiya kai ka san kai cuwa-cuwa kai tsiya sai ka ce an yi amma wallahi sun san abinda muke faɗa gaskiya wallahi sun san to mu yi wa wani sharri da wani dalili me hikima lada nawa za mu samu mun wani sharri kai wannan maganar na faɗa kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ya ce da raƙumin Allah da jirgin saman bature wannan ya fi gudu aka ce jirgin saman bature wannan fi daukan kaya da yawa aka ce to ai haka abun yake unzur kaifa darabu laka al-amsal duba ga yadda suke buga maka misali ma sai misali ake buga maka fa dallu sun bata fala yastati'una sabila ba su iya gane hanya Allah ka nuna mana hanya ka ba mu ikon gane amin to laifi ne in baba na yi koli wani fitinan nan yaro ah to indai gaskiya na kawo karba mana fitina ta kuma a banne da Allah ya hukunta ni in saba masa rai sannan yaro to gaskiya hadisin da na jama yaro ne ba aya na ja da hadisi ba to in na ja aya ni yaro ne na ja hadisi to ita ayar yarinya ce hadisin yaro ne to aiki da hadisi da ayar mana ko ba gaskiya na fada ba in dai ayar da na ja bayarinya ba ce hadisin da na ja bayaro ba ne aiki da hadisin ba ni na ce abi tun da na tsaya wurin da na ce ku bi mu
wa muka ce abi da wa tunda na zauna wurin na fada muku fa lalle wani shehu mu ko wani malami mu nace ku bi shi wa muka ce ku bi wallahi dan bida yazo ya zauna nan gurin da yanzu ya ba ku labaran da baka san kansu ba wallahi da zin nan nake karanta wani littafi na wani dan bida wai an je an tambaye wani wali da zin nan da yamma nake karanta malamin su wai wani wai ya je wani wali ya fatawa wai da yawa baluli wani yin fatawar fatawar ta shafi maganar ahlullahi wai sai ga waliyin ya kalli gefen dama ya kalli gefen hagu sai ga ya kalli kirjin sa dai daga kai sai ya sa masa tambayar wai da ya sa masa tambayar sai ya ce ana gafarta malaya na ka kalli nan ka kalli na yace eh da kaga na kalli dama na yace eh mala'ikan da ke gefen dama cikin raqibu da atidun nan to nan mala'ikan da ke gefen dama nan shi na tambaya sai yace bai san ansa ba yace da kaga na kalli hagu to mala'ikan da ke gefen hagu shi na tambaya shi ma yace bai san ansar ba to da na kalli kirjina na tambayi zuciyata ce sai zuciyata ta gaya mun ansa sai na gane zuciyata ta fi mala'ikun gaba da ilimi wallahi dai man nan nake karanta falalar wani wali wai an masa fata wai wai ya kalli haka haka dai haka wai sai daga kai sai bada ansa to naji ya kalli nan yake to sai me wai har ya kallaye magana da mala'ikan da ke nan eh mai magana kuma ce in an fadi magana wacce matsayin ku bai kai ba to ku dauka ku ne ba ku kai ba wai mu ne ba mu kai ba ko kwanan nan ina jin an yi maganan falalar da aka fada wai wani shehu ya kwace jakar rayuka a hannun mala'ikan mutuwa ya ce ya bashi ran muridinsa an hana ya kwace zan zagiran gaba daya mala'ikan mutuwa ya tafi wajen Allah ya kai complain Allah ya ce ya riga ga cikin damuwa ya ce to ba wallahi ba da dadewa ba kwanan na jona kariya na to wai suna magana an kwace jakar mutu rayukan mutuwa a hannun mala'ikan mutuwa kai in baka kai ka kwace ba ka tsaya matsayinka shi wanda ya kwacen ya kai ya kwace ne shi yasa ya kwace wai ba ga mala'ikan mutuwa ya naushi annabi Musa ba wai annabi Musa ya naushi mala'ikan mutuwa to ai shi ma shi yasa ya kwace jakar mala'ikan mutuwa zan zage a cikin al'umma to mun fito mun yi magana sai a ce falalar ba mu san daraja masu daraja ba mu san falalar masu falala ba idan an ketare dokar Allah dan me ba za mu yi magana ba shiru shi zai warware matsalar ba shi zai warware matsalar ba idan abin da muke fadan nan ƙarya muke muku babu a cikin littafin ku ku ce mu dauko littafin mu nuna idan kuma kun yadda akwai a cikin littafin kuma ba ku yadda ba ku ce littafin ƙarya ne ku je za mu sake magana kansu kwanan na fara jona ba da misali an ce wai mun yi taron maulidi an yi laifi amma gashi ana yin taron party ba a ce an yi laifi ba da Allah NPDB da suka yi taro cewa suka suna ibada NPDB da suka yi taro ibada suka yi NAC yin sun yi convocation kai ma naka ka yadda naka daidai da convocation na NAC yake wace irin magana ce wannan an mun yi magana mun ce ai koyar da annabi sai ka ji mutum ya ce to ai komi sai annabi ya kunna fanka a masallaci annabi ya shiga mota annabi ya sa in ka shigo mota daga Salaja zuwa Izon mota lada nawa za a baka saboda ka sha mota ba ku an samu ba idan kamin a shigo Izon sai mota ta yi faci kamin za ka yi ko baɗi ba ku an samu ba cewa kai bari ga wata ibada wata bauta zaka yi wani irin misali ne wannan kawai shikenan sai a duk gungun abuwa kawai ce Allah ya kara wa shehu karama a wuce kuma an san abin da muke faɗa gaskiya ne idan mu yara da ya hadisin ba yaro ba ne a rike hadisin aiki da shi mana sannan na ji da na zama yaro sai da aka haife ka aka haife ni laifi na ne laifi na ne to dan me za ku hukunta ni laifin da ba nawa ba kenan wannan hujja ce ba shine hujja ba da me ake gane gaskiya da aya da hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shiga aljanna sai an bi Allah duk wanda yace maka ba matsala a tafi lahira ya iya cewa cewa lahira zai kai ka aljanna ya yaudare ka ne wallahi mun gaya maka yin kiyama ta tsaya inda haka za a tafi na aljanna kawai simple sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su fito su yi gogorbaya za su fito su yi jihadi za a je a kara da su a Uhud
za a je a kara da su a Badar. Kai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah rabba ba su labarin aljanna. Am hasibtum an tadkhulul janna am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum me yasa me su kamin su shiga aljanna tuhumul ba'sa wadh-dharra وزلزلوا حتى يقول الرسول حتى يقول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله المجاهدين منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير ما هو ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين